Akwai wasu karyayyaki da ake muku wanda yake sa kana lalata akauntun naka da kanka ba tare da ka sani ba. Shin kun To kula wani irin karya ne wannan? Kada ka wuce, sai ka kalli wannan bidiyon domin sanin wani irin karya ne wannan da ake ta suburbuda muku. Za ka ji cewa ana ce in dai akauntun naka ba a plus plus yake ba, to yana cikin matsala. In dai har yana minus minus. Da jin haka kai kuma sai ka je TikTok ka yi reporting ka ce akauntun naka baya tafiya viral ko kuma akauntun naka yana cikin matsala. In kai su sau biyu TikTok zai iya baka babban matsala domin za a iya baka shadow banning in ba kai nasara ba. Matsalan shadow banning kuwa ko sai kara kai kana posting video ba za ka taba tafiya viral ba muddin ba a cire maka wannan matsalan. Domin gyara TikTok akauntun naka ka danna alamar follow sai kai comment abinda baka fahimta ba sai kai sharing zuwa ga abokananka domin bidiyon ya amfane mu gaba daya. Nagode da kallon mu da kai.